da kuma jin takaici ga yadda gwamnatin Buhari ta ɗauki yanki namu. Ana ga lamarin tsaro lamari ne na kowa ba gwamnati ba kawai. Ka san ko da haka magana tsohon gwamna ne ni, shekara 8 na san hakkin da Allah azamini sadda ina gwamna. Sai da in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yau wannan yanki namu Isa, Sabon Birni, Shankafi, Goranyo muna cikin masifa ga irin abubuwan da muka ciki yanzu. Yau in ba Ubangiji ba mu dogara komai ba sai gare shi, dama gare shi ya kamata mu dogara ba ga wani ba. Halin da muka ciki yanzu babu shakka muna cikin baƙin ciki da kuma jin takaici ga yadda gwamnatin Buhari ta ɗauki yanki namu. Ana ga lamarin tsaro lamari ne na kowa ba gwamnati ba kawai. Ka san ko da haka magana tsohon gwamna ne ni, shekara 8 na san hakkin da Allah azamini sadda ina gwamna. Ai dan dai haka an kai shugabanai ba a saki kowa gaban za ba a ce kowa je ya kare kanshi, kuma alhamdulillah ko ran da za a rantsashe mu ko gwamna ko shugaban kasa zai rantsuwar da Qur'ani in musulmi ne cewa zai kare rayuwar mutane, zai kare dukiyarsu. Ba a ce mutane su kare rayuwarsu ba ko su kare dukiyarsu. Shi wannan shugaban da ya ce shi na iyawa, ya ta gida-gida gari-gari ya bi wannan bukata Allah bashi, to kamata ya rici alkawari bisa ga rantsuwar da yi. Saboda haka magana cewa tsaro ya dangana ga kowa da kowa, gaskiya ne tsaro ya kowa da kowa, amma kuma ya dogara ga shugaba wanda har ya rantsuwa da Qur'ani kamar shi Muhammadu Buhari. Kamar su al'umma wacce irin gudunmawa ya kamata a ce sun ci gaba da bada don shawo kan wannan matsala? Talaka a shirye ma yake ba da rayuwa ta yi kare hakkin ɗan uwa ne, amma ba a shirya mai yadda za shi ya kare kanshi ba har ya kare ɗan uwansa. Yanzu misali mutanen nan da ke fulani da ke halba mutane suna kashewa, kowa da bindiga ta yi. Mu mutanenmu ba su da bindiga, ba su za samu ta ba. Sa'an nan maimakon a zauna nan ne tsaro zai shigowa da mutanen gari da hukuma ga ya za a yi. Ba abu ne kamar da ka faɗa wanda a ce mutum guda ka iya yi, amma irin rikon sakai na kashin da ake wa rayuwar mutanenmu shi ne abin jin takaici. Yanzu ka dibi cikin kwana 4-5 rayukan da suka halaka bayan halbe su, bayan ƙoransu cikin mota, a ce shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya tafi Lagos wurin lancin littafin wani littafi ba Qur'ani ba Bible ba, littafi ne labarin rayuwa ta yadda wurin biki, amma bai taka mana Sokoto ba, ya yi manta aziyar rayukan da muka rasa, sai ya tadda wasu sokece shi. Sadda yana neman shugabanci ba mutane tura sokece shi ba, shi ya zo da kai ne gida yana neman alfarma a zaɓe shi. To wani girman kai zai kawo wa yanzu ya ce shi bai iya zuwa yawa mutane jaje, amma zai iya ta Lagos wurin lancin littafi. Yanzu cikin wannan lamari mai shara ke bada a game da mafita. Buhari ya hito ya ishe mutane a zauna kamar yadda bai mutane gida-gida yana neman alfarma, haka ya kamata yanzu hito gida-gida ya samu jama'a da mu kamar ma da bai son gani mu zauna da shi, mu kasance mun yi shawara wadda za ta amfane mu da shi da mu, da yake shi zai fi sanin abin da ya wa mutane wanda shi zai wa Allah bayani. Saboda ka duk abin za mu yanzu shi za mu taimaka ma na gamo shi da Allah idan bai tsaya da mutane ba aka yi wannan. Ai yanzu misali ya san sadda ya zo a gidajen mutane garuruwansu lokacin da kullum yana gidan ganawa yana bida bukata, amma yanzu ga mun shiga cikin masifa ya ban mu cikinta, kuma ya ce mu zaɓe shi zai zo ya kare rayuwar mutane, kuma akan abin da ake yi zamanin Jonathan bai ko kai kare ka ba bisa ga irin wannan ya ce duk wasa yara ce cikin wata 2-3 duk wannan zai wuce, to bai wuce ba, amma kuma mu gan shi ba ya zauna kan shi, in ka gahita wurin bidan magani zai tafiya. Shi ya san lahiyar kai ne, shi ya san ciwon jiki ne, amma bai san rayuwar mutane suka zaɓe shi ya zama da yake ba. Ku idan bai neme ku me yasa ku ba ku neman shi da kuke cikin wannan hukuma? Ya kai ka san ba mu neme shi ba, ni ga Tahir Bahara na neme shi an gan shi na kasa ganin shi, amma sadda ya son gani na ai ya san gidana, amma yanzu bai san ni ba, kuma ba wani abu nake nema gare shi ba face rayuwar mutane na yan uwana daga cikin wasifa. Ya taimaka mana ya zo mu haɗu mu ga ya za mu taimaka ma yan uwanmu.
ku a matsayin ku na shugabanni na wannan wuri wata dubara kuke tunanin yanzu akai? Dubara dai duk bata yi mu koma ga Allah ba, shine na dai ba za mu gaji da matsa mu gwamnati ba ta saurare mu in ma mu ga cewa lalle ta zauna da mu mu ga yadda za mu tafiya. Amma abin takaici shine mutum ya zo ka buga mai waya, shugaban tsaro ne shi, Allah azama hakkin ma kafin a kai ga Buharin ya kasa ɗauka wayarka, sannan shi shugaban da an ka ci azaman nawa ne ya kasa zai ganka. Amma duk ba za mu gaji ba za mu hushi ba, za mu rike ubangijinmu mu koma gare shi, shi ka jin kukanmu kuma jiran ya kai ɗaya mu faɗa mashi ya jiya. Wanda an ka cuta in ya ce Allah ya sa, Allah mai jin kukan shi ne, kuma Allah shi ya kawo wahala, shi ya kawo sauƙinta. Na imani insha Allah Allah zai kama sauƙi. Ba za mu zauna mu riƙe hannu mu ba mu kama zargin juna, za mu tashi tsaye gwagwaro abin da muka yi mu ma mu iya kai mu ga Allah ya shiga cikin harkokin mu. In Buhari ya hita Allah ya shigo, to Allah ya hidda Buhari mu, Allah ya shigo cikin harkar mu.